Adabin marubuta Hausa. Jama'a masu kallo da bibiyar shirin Adabin marubuta Hausa wanda gidan talabijin na Natija Online ke kawo muku. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin wanda alkamar Herbal and Traditional Medicine da ke sabon layi cikin birnin Katsina suka ɗauki nauyin kawo muku. Idan dai mai saurare na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda duk lokacin da Samba ya dawo gida daga aiki babu abin da yake mata sai sa albarka. Yanzu kuma shirin zai dora. Wannan hali ya daɗaɗa masa rai kwarai da gaske. Ba shi ba ma, Habbukar da sauran 'yan uwansa idan Samba ya dawo yakan yi mata zantuttuka irin nasu na maza masu sanyaya rai da ƙarin danƙon zumunci. Addu'arsa koyaushe ita ce Allah ya saka mata ya kuma bar su tare. Ita kuma ta ce amin, Allah ya sa allura ta tono galma. Bayan lasisin Samba ya shiga hannunsa, sai ya nemi aiki a ma'aikatar gwamnati. Ya kuwa dace aka ɗauke shi da albashi mai tsoka kamar sauran direbobin wurin, wato akan fam 3 da sile 10 kowanne wata. A cikin wannan albashi yakan tsitsinka ya sayi abinci da zai kai su har zuwa ƙarshen wata kafin ya ɗauki wani albashin. A ciki yake ɗaukar na ɓatarwa har ma ya sami na sutura. Idan ya kasance wata matsala ta kuɗi ta kama shi, musamman idan wata ya ƙare ba a biya su da wuri ba, mahaifinsa ne yake ɗaukar nauyin ɗawainiyar taimaka masa. Wasu lokutan kuma Hafsi ce ke ɗaukar nauyin cefane, dama tun ba a haifi uwar Baduku ba. Borin danke yake yawo da jaka. Suna cikin wannan hali ne Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Bayan ya yi wata 'yar gajeriyar rashin lafiya. Kafin ya rasu Bukar ya bar wa dukkan 'ya'yansa wasiya, ya kuma raba musu gado, ya kuma bari a rubuce saboda rigima. Wasiyar kuwa ita ce, ya gargaɗe su da su zamo masu riƙon addini a kowane lokaci, da taimakon jama'a musamman gajiyayyu idan Allah ya hore musu abin taimakon. Su kasance masu jin ƙai ga iyayensu mata, da tausayi da haƙuri da taimakon jama'a idan hali ya buƙace su da siyaka. Su zamo abin koyi ga abokansu, kai ba ma ga abokansu ba, har ma a cikin jama'a. Su ƙarfafa zumunci da son 'yan uwa. Ya ci gaba da bayyana musu Allah ya tsari gatari da noma. Ya jaddada musu cewa su zauna lafiya ba tare da warewa ba ko 'yan ubanci, domin ba uwayensu ɗaya bane ba. Sannan ya ja kunnuwansu da su rike aure da hannu biyu, domin sunna ce mai ƙarfi, musamman ma Sambo. Ya yi masa nuni da cewa Hafsi mata ce ta gari, da ganin ire-iren halayenta ba za ta tashi hankalinsa ba. Mace ce mai hankali da sanin ya kamata, domin juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A ƙarshe ya sake musu gargaɗi da cewa idan ba su sa waɗannan abubuwan a ransu ba tun yanzu, ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe karyewa yake yi. Da Bukar ya cika sai aka yi masa sutura aka kai shi. Mutane kuwa da suka je jana'izarsa abin ba a cewa komi. Samba yana nan yana aikinsa a gwamnati, sai wasu bara gurbi gurɓatattu a cikin direbobi suka yi wata gagarumar sata, wadda ta ja aka sallami wasu da yawa har ma waɗanda ba su da laifi. Wato mutuwar yawa kaka. Abin da ya zama kan mai uwa da wabi. A cikin waɗanda aka sallama daga cikin aikin sun haɗa da Sambo, wanda takardar sallama ce ta yi masa nuni da cewa satar da aka kwaba ba ta wasa ba ce. Da ganin takardar sai ya je wajen shugabansu domin ya yi masa bayanin cewa shi bai san hawa ba bare sauka, kuma ya kare kansa. Amma ina bai saurare shi ba, kaddara ta riga fata. Daga ranar da aka sallame shi sai Samba ya shiga cikin wani mawuyacin hali, da wahalhalu masu yawa. Ga kuma Bukar mai taimaka masa ya riga shi gidan gaskiya tun da daɗewa. 'Yan kuɗinsa na gado tuni ya murƙushe su, sannan kuma uwar gidan tasa ta riga ya ta durƙushe, babu kasuwa. Abubuwan da take sayarwa tun kafin a sallame shi daga aiki. A cikin wannan hali na yau akwai gobe babu. Suka zauna na wani lokaci mai tsawo, domin aikin tuki ya ƙi yiwuwa. Ba ma shi kaɗai ba kawai. 'Yan uwansa da aka sallame su tare sun shiga zaman kashe wando da tawakkali, bakin da Allah ya tsaga, domin irinsu sun yi yawa a garin Nasarawa. Bugu da ƙari ga matarsa da ciki. Da farko wannan abu ya sha masa kai, ya dame shi matuƙa. Amma daga baya sai ya dangana ya koma hayyacinsa, domin ya haƙiƙance akwai Allah. Shi ya saka musu wannan, shi ne kuma zai yaye musu waɗannan wahalhalu da suke ciki. Kowane allazi da nasa amanu. Jin wannan tunani na Sambo, mutum zai iya haƙiƙancewa shi mutum ne mai riƙon addini da dangana. Abin da yakan ce a wannan lokaci shine bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abinci duk rintsi. Suna nan cikin wannan hali sai tabaraka wata'ala ya nufi Hafsi da haihuwar ɗa namiji. Kafin ma uwar gidan Sambo ta yi ciki, ta wannan hanya ya riga ya tara itace a gidansa, saboda yana yawan shiga jeji da ƙauyuka da yake yi. Dalilin wannan halin nasa bai ko motsa ba wajen neman itacen wanka. Hafsi kuwa da ƙoƙarinta tuni ta riga ya ta tanadi kayayyakin yaji
Abin da ya tsaya masa a wuya shine sayan ragon suna. Rago kuwa wannan bai zama tilas ba shi da halin yankawa. Kayayyakin jariri da ake bukata su ma sun tsare masa gaba. Da Hafsi ta ga shige da ficen yayi yawa babu wani cikakken dalili, sai ta san abin da yake, saboda haka ta shawarce shi da cewa abin da ya fi shine ya ɗebi wasu daga cikin kayan ɗakinta ya sayar. Idan Allah ya hore masa sai ya saya mata wasu, tunda Allah ba zai dawwamar da su cikin wannan hali ba. Samba ya yarda da wannan shawara tata, ya ɗebi wasu daga cikin atamfofinta da kayan ƙarau da kwanuka na ƙyale-ƙyalen ɗaki waɗanda za su fi sayuwa da wuri. Ya sayar ya samu na biyan bukata a cikin rufin asiri. Allah da ya sabko ciwo shi ke da maganinsa. Da rana ta kewayo aka raɗa wa jariri suna Haƙurau, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ɗan koli ya ga mai tafasa. Kafin haihuwar wannan yaro Samba ya haifi 'ya'ya 2 maza, amma babu wanda ya yi tsawon rai a cikinsu. Tuni suka riga mu gidan gaskiya, saboda haka wannan yaro shine kamar ɗan fara a halin yanzu. To masu sauraro a nan za mu dakata a cikin shirin. A madadin Alƙamar Herbal and Traditional da ke Sabon Layi suka ɗauki nauyin kawo maku. Ni Hauwa'u Isah Jani da na karanta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, ma'assalam.